sani su ma haɗi ne zuciyar ya shige ne rashin sani ne shi ya jawo haka ne na baki yarda wai ashe zami rabuwa ne duba rayuwata da zuciya duka ke na baiwa ashe duniya zata mini sannan rabewa a rashin sani ne a rashin sani ne a rashin sani ne na ce miki rashin sani ne da ba zan yi so ba na ce da ba zan yi so ba a raina ma ban saka ba daga ƙarshe na fara soyayyar da zuciya ma ba ta shina ba rayuwar kenan rashin sani fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara ba zan rabu da shi ba sai dai in ba na raye a duniya. Abokina in wannan magana ta bata ma rai kai hakuri. A'a sam rai da bai ɓaci ba kawai da hankali na ne tashi saboda ina tunanin ya zan in fuskanci rayuwa babu ita. Zuciyata da tunanina sun tabbatar da cewa alkhairi na ce. Ba kwa ganin cewar alkhairin ciki ne yasa ake samun wannan matsalolin? Ka san fa duk abu mai daraja ba ake samun shi da sauki ba. Aboki kenan, ka san yardar iyaye ko da wani lokaci tana tare da alkhairi. Kar ka manta Jamil, ba a yi musu biyayya a wajen saɓon Ubangiji. To ai raba ka da Fadila ba saɓon Ubangiji ba ne. Amma ina so ka sani cire farin ciki da cusa damuwa a zuciyar mumini saɓon Ubangiji ne. Tabbas idan na rabu da ita to abin da zai faru kenan. Kada ka yi wa gaskiya kwaskwari ma fa abokin. Kar ka yi wa gaskiya mu na fahimta. Amma dai ka yi tunani. Kai ma ka yi nazari Jamil. in turo ki mun magana kina kallon kina magana akan canza hukuncin da shi. A'a, kawai ni naga ya dace mi magana da kai ko Allah zai samu fahimci juna. Na san ke da Fadila dukan ku na fi ku ilimi, na fi ku hankali, na fi ku sanin ya kamata. Waɗannan za su lidin cewa duk hukuncin da na yanke na fi ku sanin abin da ya dace akan hukuncin da zan yanke. Amma hakan baya hana kuskure. Wanda ya fi kowa cikin kamala da ilimi yana neman shawara kafin ya nemi yanke hukunci. Kuma shawarar mutane irin ku? Ko da ba ɗauki shawarar irin ba, yana da kyau a matsayina na matarka idan na zo ma da shawara ka rinka duba ta. Ina so don Allah kai ma Fadila adalci. Rashin sani ne yanzu ya samu na hawaye su ma haɗi ne zuciya rammi ya shige ne rashin sani ne shi ya jawo. Wannan shine magana ta da ƙarshe da ke. Ni za ki kalla ki ce na yi wa 'yata da ciki na adalci. Ina so ki sani tun kafin na haɗu da ki nake tare da ita. Kuma ina son tafiye da kaina. Na ba ta sha na ba ta sutura duka wannan ba adalci ba ne. Na sa ta a makaranta domin ta je ta yi ilimi ta samu shirye rayuwa a cikin rayuwarta. Duk wannan ba adalci ba ne. Wato siyan kayan kwalliya da kayan more rayuwa da kwaɗayi su ne adalci shine ba a tambayar shawara ta akai ko? To ina so ki sani daga yau sai yau in kika ƙare min magana akan Fadila igiya aurenki tana cikin hatsari. Rashin sani ne
yanzu ya samu na hawaye ne su ma haɗi ne zuciya ranmu ya shige ne rashin sani ne shi ya jawo muka yi haka ne na baki yarda wai ashe zami rabuwa ne duba rayuwata da zuciya duka ke na baiwa ashe duniya za ta mini zafi sannan mun rabewa a rashin sani ne a rashin sani ne a rashin sani ne na ce miki rashin sani ne da ba zan yi so ba na ce da ba zan yi so ba a raina ma ban saka ba daga ƙarshe na fara soyayyar da zuciya ma ba ta shina ba rayuwar mu kenan rashin sani ne rashin sani ne fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara kaso wanda ke san ka araya ba batun tsimi da dubara ban san me yasa ba mu ma kaddarar mu ce ta zuwa ka Alhaji ya ɗauki zafi akan wannan maganar yadda ban taɓa ganin fushinsa akan hakan ba. Ya ce idan na ƙara masa magana akan magana ke da Kamal zai sake ni. Ya ɗauki zafi sosai. Mutum ɗaya ne a duniya wanda zai iya masa maganin ki ya saurara. Ina sauraron ka, mai zuciyarka ta yanke akan ta. Baba, shin laifi ne addinin musulunci ka auri wacce baka san mahaifiyarta ba? A'a, ban san dalilin da yasa ka hana ni auren ta ba. Indai haka ne. ba wai hana ka ne ba, shawara ce na baka kamar yadda na faɗa ma wancan lokacin, yanzu ma dai shawara zan sake baka. Na kasa mantawa da ita, tana da kirki da duk wani inganci da ya kamata a samu a matsayin mata aure. Shin za ka iya faɗa min dalilan da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aure mace dan su? Na sani. Ina sauraron ka. Dan kyanta da dukiyarta da asalinta. Dakata. Yi haka ma sun isa. Asali yana bin zuri'a, halayya da ɗabi'a kuma na ahali yana yaɗo daga zamani zuwa zamani. To wannan shine dalilin da isa manzo Allah ya ce ku aure mace da asalinta. Amma a ƙarshe an shawarce mu aure mai addini. Ta bi duka shawara. Kuma ita tana da addinin? Eh. To shikenan, tunda haka ne na yadda ka aure ta. Ina fata da cikakken yarda ka bani wannan umarni. Eh, na amince mun tunda dai haka ka zaba. Wa zan samu anti? Ki je ki sami yayanki Hafsa. Ita ce kawai za ta iya zuwa da wannan matsalan ya saurare ta. To shikenan zan je. Ki kokarta. Ina fatan Allah ya kawo miki ƙarshen wannan abun. Na gode sosai anti. Amma ina so ki min wata alfarma kafin ni. Me zai hana in dai zan iya? Ki ɗauki wannan abincin. Ki je ki ci, sannan ki wanka, sai ki zo ki kwanta. To shikenan zan yi yanzu. Shikenan. Kin zo kin tsare ni da kuka, ke baki gaya min me yake faruwa ba. Ranar da na fara zuwa gidanki muka haɗu da shi. Yana da hankali sosai kuma ya gama karatun shi. To me yasa tun farko baki gaya min ba? Wallahi Allah ne bai nufa ba, amma dan Allah anti ki ya haƙuri. To shi baban ya gaya miki dalilin da yasa ya ce ki rabu da shi? A'a bai faɗa min ba, kawai dai ya yanke hukunci. To, ne miki alƙawari share hawayenki. Yau in Allah ya da za a ƙare wannan magana. Kin ji ko? Don Allah ki taimaka min a gama maganan nan, don ina jin a jikina idan har na rasa shi zan iya mutuwa. Kinga, bar wannan magana. Ina zuwa.
daga ƙarshe na fara soyayyar da zuciya ma bata shina ba a rashin sani